Ke so mu karasa na tattaunawa shine akan abin da ya shafi at-tibbul badil, ma'ana abin da ya shafi itatuwa da magunguna waɗanda suka shafi waɗanda suke alaka da cututtukan da yake damun mu na jiya da yau. Amma kar mu mance malam Abu Marwan al-Andalus na farko ya magana akan amradul qula wal qabd, ciwon hanta da koda, yace suna alaka da irin wasu sinadaran abinci da muke ci. Sai rigakafi akan cuta na uric acid da gout, dole sai ya guji abubuwan da suka shafi protein, misalin yawancin nama, yawancin kifi, yawan shan madara da nono, duk waɗannan ana bukata mutum ya guje su. Amma yanzu maganin da ake shine mutum ya kamu da waɗannan ciwo, menene alamarsa? Wannan malami mai littafin nabatatu tibbiya zakaratha al-kutub as-samawiyya Dr. Muzaffar Ahmad ya kawo wasu itatuwa guda uku da yace tabbas amfani da su suna warkar da mutum ga cuta na uric acid. Bayan uric acid kuma yayi magana akan cuta wanda ake ce mata arthritis. Wannan malami yayi dogon bayani a cikin shafi na 45 dangane da abin da ya shafi fawaid li awraq mango. Ya kawo bayani akan fa'idodi na ganye na mangoro. Yace duk mutumin da yake fama da ciwo guda uku a jikinsa, ganyen mangoro zai iya warkar da shi. Na farko arthritis, na biyu uric acid, na uku gout. Waɗannan cututtuka ne gaba ɗaya da suke alaka da cutar da suke bin jini. Ganyen mangoro yana da manyan sinadarai guda uku a jiki, wanda sinadarin suna taimakawa wajen faɗa da ƙwayoyin cututtukan da suke cikin jini. Musamman ma daga cikin abin da ake ga tasirin ganyen mangoro shine in mutum yana da matsala na cuta wanda ya shafi ƙashi, ko da buguwa ne ko karaya, ya tafasa guda 14 ya yi wanka da shi, kafin ya yi wanka kuma ya tafasa guda 7 da ruwa lita 1 ya sha da safe da rana da yamma, sannan kuma ya tafasa guda 14 da ruwa ya yi wanka. Aka ce ko da buguwa ne da karaya, in yana masa tashi zai samu sauki da izinin Allah. Na biyu kuma an yi magana dangane da abin da ya shafi mutumin da yake fama da arthritis ko gout. Shi ma aka ce zai iya amfani da ganyen mangoro guda 14 ya tafasa da ruwa lita 3 ya bashi ya kwana. Zai sha shi da safe kafin ya karya, sai awa 1 ya ci abinci. Zai sha shi da rana kuma zai sha shi da yamma. Haka nan mutumin da yake fama da cuta na asma ko da pneumonia ce, asman ko da ya kai gaba iya awa 1 sai da inhaler, in aka tafasa ganyen mangoro guda 7 aka samu ruwa lita 1.5 aka tafasa ya kwana, da safe ya sha, karya sai bayan awa 1 ya sha da safe da rana da yamma, yana da tasiri sosai da sosai da izinin Allah. Sannan mutumin da ya samu abu guda biyu, ya samu apple kaman guda 1 shine tuffa, ya yanka shi gida 4, ya samu ruwa lita 1, ya sa lemon tsami a ciki, sai kuma ya kawo apple tafannuwa, ya kawo asalin habba sala guda 3, ya jika shi, ya bar shi sun daga awa karfe 6 na safe na dare zuwa karfe 6 na yamma. Ana so ya sha kofi 1 da safe, kofi 1 da rana, kofi 1 da yamma. In ya gama shanye shi a wannan rana, da daddare ma sai sake jika, gobe ya dora akai. Wannan duk mutumin da yake fama da ciwo na uric acid da kuma ciwo na gout ana samun sauki da izinin Allah. Sannan na gaba, an yi bincike an gano cewa amfani da wannan magani kansa yana maganin cutar uric acid kuma yana maganin gout. Hatta mutumin da yake fama da diabetes ma in yana shan sa yana magani, shine qaltufa. Qaltufa hadisi ya inganta, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yace na hore ku da amfani, ko kuma wani ruwaya hadisi annabi yace Allah ya albarka wa miyar da aka yi da qallu. Ma'anan qallu shine jika wani abu wanda zai bada sinadari mai tsami kamar irin su qaltufa. Wannan ya tabbata cikin hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi magana akan qaltufa. To sai dai wasu malamai suna ganin cewa qallu da annabi ya magana akai kamar na dabino. Suka ce za a iya samun dabino, mutum ya wanke dabino, kamar akalla a samu dabino kimanin kamar kilo guda. In mutum bai san kilo guda ba, shine a samu karamin kwano irin na Kano a cika shi. Idan aka cika shi sai a bude shi a wanke. In akwai kwari a cire kwari, in babu kwari kuma sai a samu ruwa kamar lita 10 sai a jika shi. In aka jika shi ana so a samu kyalle a rufe bakin roban, kamar misali a samu kamar 25 lita ko 20 lita, sai a zuba lita 10 ruwa, lita 10 sai a zuba wannan dabino, sai a rufe bakin da tsumma. Za a bar shi sai ya kwana 15, sai a girgiza shi a tace. In aka girgiza shi aka tace, sai a sake mai da ruwan,
sai a kai shi sai ya kwana 30, ya zama kwana 45 mutum ya sha da safe ya sha da yamma. Wannan magani yana maganin ciwon hanta, yana maganin ciwon koda, yana maganin arthritis, yana maganin uric acid da duk wata cuta da take cikin dan adam. Na biyu kuma yana maganin cuta wadda aka kasa ganewa, shine kamar masu cuta na sihir ko wani aljini ya sanya cuta a jikin mutum matukar an karanta alkur'ani. Sannan bayan nan yana daga cikin fa'idar da aka samu akan cuta na koda, ana amfani da waɗannan ganye na mangoro. Wanda yake fama da tsakuwar koda, idan ya samu ganyen mangoro ya busar da shi, bayan ya busar da ganyen mangoron amma ana so a busar da shi a inuwa. In aka busar da shi a inuwa, bayan an busar da shi a inuwa sai a nika shi. In aka nika shi sai a tankaɗe, a ɗebi cokali 3, a samu kofi guda ruwa, tafashashen ruwan zafi sai a zuba. In aka zuba shi da daddare ba za a yi amfani da shi ba sai ya kwana. Hikimar kwanan shine ya dahu da ruwa kuma ya jika. Safiya na yi sai a tace, in aka tace shi mutum ya sha. Da izinin Allah aka ce yana fasa dutsen, yana rugurguza dutsen kuma yana fitar da dutsen ta hanyar fitsari ba tare da an feɗa mutum ba. Sannan kuma wannan ruwan da aka sha da wannan tukan, afwan kar a tace shi, da wannan tukan in aka sha shi, hatta gurbin da dutsen ya zauna a jikin ɗan adam, wannan ruwan mangoro da ganyen mangoron da ka sha da izinin Allah yana warkar da wannan mikin. Sannan hatta tsakuwar da take toshe mafitsara, aje sai an huda mutum ko an yaga mutum ko an sa mutum wani abu, in yana tafasa ganyen mangoro tana fasa tsakuwan kuma tana fitar da shi. Wani lokaci kuma akan samu mutum yana da matsala na cutar fitsari, wanda a turanci ana ce mata UTI, shine kullum yana samun zafi lokacin da zai fitsari. Sannan kuma yana samun ciwon baya. Sannan bayan ciwon baya kuma wani lokaci yana samun yawan zafin jiki. Sannan bayan zafin jiki kuma yana samun ɗan ciwon kai. Sannan kuma yana samun bushewan baki. Sannan kuma yana samun kasala. Sannan kuma yana ɗaukewa namiji sha'awa. Wannan cuta ne na udwi, ana ce mata UTI, urinary tract infection. Wannan ciwo hanyoyi guda 3 ake bi wajen magancewa. Hanya ta farko, ganyen gwanda kadai ana tafasa shi ana shan sa yana magani. Amma ganyen gwanda inda hali a samu ganye guda ɗaya, a samu ruwa lita 4. In yana da girma da yawa lita 6 babu laifi. In aka tafasa shi ana so a sha shi da safe, a sha shi da rana, a sha shi da yamma. To duk wani matsalar da ya shafi mafitsara, ko da ya kai ga prostate enlargement ne, wanda ya kai ga fitsari yana yawa wa ɗa namiji, to wannan ana samun sauƙi. To sai dai wasu suna ganin cewa mutumin da yake da prostate enlargement ko mutumin da yake da matsala na prostate cancer, dole sai ya kiyaye wasu abubuwa kamar haka. Na farko, duk mutumin da yake da prostate enlargement ko prostate cancer, na farko in yana so ya samu sauƙi, dole sai ya kiyaye dukkan cin wasu abubuwa masu maiƙo kamar haka. Na farko, zai guji cin abin da ya shafi kifi, zai guji cin abin da ya shafi nama, zai guji cin abin da ya shafi suga, zai guji shan abin da ya shafi irin abubuwa su kofi da makamantansu. Zai iya shan kofi. Waɗannan abubuwa na maiko aka ce zai rabu da su. Daga cikin abubuwan da ake so kuma mai prostate ya yawaita ci shine, na farko ana so babu laifi zai dinga amfani da man riɗi, yana yawan samun kantu. Mutumin da yake fama da prostate yana cin kantu yana da kyau. Sannan kuma na biyu, yawan amfani da tumatir. Na biyu, 3 kuma yawan amfani da fiya. Sannan da cin sauran ganyayyaki yana taimaka masa sosai da sosai. Sannan mutumin da yake da prostate enlargement ana so ya dinga yawan shan green tea. Bayan shan green tea kuma ana so ya dinga yawan samun abin nan na tsamiya, yana dafa tsamiya da tafannuwa yana sha, yana da tasiri sosai da sosai. Ko da yake wasu daga cikin magabata akan waɗannan littattafai suna ganin mutumin da yake fama da UTI da prostate enlargement, inda zai haɗa waɗannan magunguna guda 6 zai iya samun waraka da izinin Allah. Na farko suka ce zai iya samun asalin ɓawon kankana. Na biyu suka ce zai iya samun tsamiya. Na 3 suka ce zai iya samun tafannuwa. Na 4 suka ce zai iya samun lemon tsami. Na 5 suka ce zai iya samun tuffa. Na 6 suka ce zai iya samun asalin kankana amma ɓawonsa. Su zai hada da ruwa lita 2 ya dafa su, baya bukatar zuma ko suga. Wannan ma aka ce da izinin Allah in mutum yana shan sa zai samu sauki akan wannan ciwo na prostate da izinin Allah.
to sai mutumin da yake fama da matsalar koda ko matsala ta hanta, shi mutumin da yake fama da hepatitis B, in mace ce tana da ciki ba za ta yi amfani da wannan maganin ba, domin 'ya'yan gwanda yana da tasiri, yana da ƙarfi, domin yana decreasing na fertility, mana yana hana aihuwa. Yanzu idan namiji akwai adadin 'ya'yan gwandan da in ɗa namiji ya ci, a ran da ya ci a wannan ranan maniyinsa ba zai iya samun sinadarin da zai ba mace ciki ba. Mace kuma in ta ci 'ya'yan gwanda ya kai wannan adadi, cikinta in ya kai wata 6 yana iya lalata ciki. Shi sa aka ce to babu sinadari mai ƙarfi akan cutar hanta da ƙoda kamar 'ya'yan gwanda. Inda hali a sami 'ya'yan gwanda, a wanke shi da gishiri, a busar da shi a inuwa, a niƙa shi, kullum a ɗauki babban cokali a sa tafashashen ruwan zafi a sha. In an sha kar a ci abinci sai bayan awa ɗaya. A sha da safe, a sha da yamma. Yana maganin ciwon hanta, yana maganin ciwon ƙoda, kuma cutar ulcer ko da mutum yana aman jini 'ya'yan gwanda yana yi, sai dai ana so mutum ya kiyaye saboda matsala na aihuwa ko mace kuma ya zubar mata da ciki. Sannan bayan nan mutumin da yake tafasa ganyen gwanda kadai yana sha, ko da yana da kumburin hanta, ko da yana da kitse akan hanta, ko da yana da kitse akan zuciyarsa, tafasa ganyen gwanda yana magani sosai da izinin Allah. Daga cikin bincike da malamai suka yi suka ce ganyen gwanda yana da tasiri akan cuta na zuciya. Akwai mutumin da yake kamuwa da cutar zuciya sakamakon zuciyar ta kumbura ko zuciyar ta yi rami ko kitse ya hau kan zuciyar, yana haifar masa da cututtuka kamar haka. Wanda zuciyarsa ta samu matsala, ya samu kamu da ciwon zuciya, zai dinga jin zafin kirji, yana yawan tari, a dinga cewa ulcer, ba ulcer bane. Wanda zuciyarsa ta sami kitse, zai dinga samun haki, zai dinga samun zafin kirji, zai dinga samun gumi, zai dinga samun ciwon kai, zai dinga samun mutuwan jiki. Duk waɗannan cututtuka an yi ittifaqi tafasa ganyen gwanda a sha da safe da rana yana warkarwa da izinin Allah. Sai wani abu da aka yi magana akan ganyen gwanda, aka ce da mutum da ya samu ganyen gwanda guda ɗaya, ya samu pure water guda 2, ya samu blender, bayan an wanke ganyen gwandan a yi blending ya zama an yi juice ɗin ganyen, a tace shi, da safe ka ɗauki cokali 3 kafin ka karya ka sha, kar ka ci abinci sai bayan awa 1. Da rana kafin ka ci abinci ka sha cokali 3, da yamma kafin ka ci abinci, kafin ka kwanta ka sha cokali 3, babban cokali. Aka ce duk wata cuta da take jikin ɗan adam, tun daga ciwon hawan jini, tun daga ciwon suga, tun daga ciwon hanta, tun daga ciwon koda, tun daga prostate enlargement, hatta aka ce viral infection, matsalar sanyi, matsalar asma, matsalar pneumonia, matsalar ƙaiƙayin ido, ƙaiƙayin kunne na alaji, ana shansa wannan da izinin Allah a tsakanin sati 2 zuwa wata guda. Duk cutar da take jikin mutum ana samun sauki da izinin Allah. Sai dai wannan malami daga cikin ƙarin bayani da haske da yayi, yace wannan magani yusa'idu sighar bi sur'atul asnan wa tahsinu sihhatihim, yana taimaka ma ƙananan yara wajen sama musu saukin fitar da haƙori ba tare da kashin haƙori da lafiya da wahala ba, kuma yana ƙara ma yara lafiya. Ma'ana yana boosting na immunity ɗin ɗan adam da yara kenan. Shine idan aka cire wannan ganyen gwandan aka mayar da shi ya zama juice, sai a ɗauki babban cokali ɗaya a ba ma yaro ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma. An gano mutumin da yake fama da ulcer, ko da ulcer ta kai ga yana aman jini, in har zai sami asalin ganyen gwanda, zai samu asalin gwanda, asalin ita fruit ɗin, mana 'ya'yan kenan, ba 'ya'yan ba, fruit ɗin, a wanke shi, a yanka shi kamar irin yankan naira 100 na Najeriya, in a Nijar ne kuma kamar irin dala 20, sai a samu madara na ruwa, madaran kuma inda hali a samu wanda yake low fat, sai a zuba shi a yi blending. In aka yi blending, mace ta sha da safe kan ta karya, ta sha da rana, ta sha da yamma, duk ulcer da yake damunta da izinin Allah za ta samu lafiya. Wannan malami an masa tambaya dangane da matsalolin cututtukanmu, yace daga cikin cututtukan da ya fi addaban mu shine rashin daidaituwar abinci. Duk mutumin da bai daidaita abincinsa ba zai lafiya ba. Shi yasa aka yadda cewa mu 'yan bariki ko 'yan birni wahalar da muke samu shine muna aran abincin da ba abincinmu ba, sannan kuma mukan ɗauki abin da bai zai amfani ba a matsayin abinci. Daga cikin misali da aka buga misali da wasu daga cikin 'yan ƙauye, aka ce akwai ɓangaren 'yan ƙauyen da suke da lafiya kuma lafiyar suke amfaninsu. Daga ciki aka ce sun yadda da itatuwa da ganyen da yake kusa da su a matsayin abinci, domin ɗan ƙauye ya yadda ya ci rama, ya yadda ya ci zogale. Sannan kuma daga cikin binciken da aka yi ma, aka ce duk mutumin da yake cin tuwon datsa, tuwo kar a sirfa geron, kar a sirfa dawan, a datsa shi haka, kuma abincin kar a sa sinadari mai ɗanɗano,
amma duk wasu kayan da ya kamata su nama su kifi su wane ne a sa, suka ce to wannan mutumin lafiyarsa sai ya fi kowa. Na farko aka ce ba za ka same shi da hawan jini ba, ba za ka same shi da wasu cututtuka ba. Aka ce abinci, natural abinci ta gida ina da amfani a jiki sama da abincin bariki. To ya za ka gane cewa mu abincinmu shine matsalar mu? Shine ka ga yadda muke cin shinkafar, ana gama ci za a ɗauki ruwa mai sanyi ko a ɗauki lemo mai sanyi a sha. Waɗanda aka ce duka ba wai laifi bane, amma dai ya zama kana da tsari. Yanzu da safe kana so ka yi wa kanka rigakafi ka yi lafiya, aka ce na farko kana da wata cuta kana ga kamar kansa, kamar mata masu cutar kansar nono an ba su zaɓi akan abu guda uku. Aka ce na farko ta rabu da nama, ta rabu da kifi, ta rabu da maiko, ta rabu da zaki, ta kiyaye itatuwa guda biyu. Yau ta tafasa ganyen gwanda, ta sha da safe, ta sha da rana, ta sha da yamma. Gobe kuma ta tafasa asalin ganyen gwaiba shi kadai guda 14, ta sha shi da safe, ta sha shi da yamma. Aka ce in ta yi sati biyu tana shan ganyen gwaiba, sai kuma ta yi sati biyu tana shan ganyen gwanda. Sannan nonon da yake da ciwon a daka ganyen gwandan a shafe shi da izinin Allah, ita ma wannan za ta samu sauki, za ta samu tasiri da izinin Allah. Sannan yana daga cikin binciken da malaman likitocin addini suka yi, suka ce duk mutumin da ya haɗa waɗannan itatuwa, to da izinin Allah duk ciwon da yake jikinsa, in bayyananne ne in ɓoye ne ma Allah yana bayyana shi. Akwai ciwon da ya bayyana an san wani ga irin ciwon da yake damunsa, amma ana ta wahalar magani ba a samu sauki ba. Akwai kuma ciwon da an je asibiti duk bincike an yi, amma Allah bai sa an gane ciwon bari a bashi magani. Sai aka ce to a ɗoro a maganin Annabi Muhammad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wata itaciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan itaciyan fa inna fihi sab'atu ashfiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan itaciya tana warkar da cututtuka guda 7. Wace itaciya ce? Ita ce ake ce mata qustul hindi al-bahari. Wannan qustul hindi al-bahari hadithin Bukhari manzo Allah ya bayani akan ta. Ta kasu kashi biyu, akwai fari akwai ja. To sai dai wasu sukan dauki sanya su ba wa mutane, gaskiya ba sanya bace. Ita wancan ud saiwa ce. Kuma ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani akai. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin magani daga cikin wanda zai warkar da ku abu biyu, ko ku nemi alhindi ko ku yi kaho. Ashe waɗannan abubuwan manzo Allah ya tabbatar qussul hindi tana warkarwa. Daga cikin binciken da wannan malamin ya ce an gano a cikin cututtukan da manzon Allah ya ambata, masana sun yi bincike a kai kuma sun gano a babin tajruba, aka ce duk mutumin da ya ɗauki garin qussul hindi bahari karamin cokali ya samu ruwa kofi guda ya zuba ya sha da safe, kar ya ci abinci sai bayan awa, ga cututtukan da aka lissafo aka ce duk an jaraba karkashin hadisin manzon Allah ba wanda ba ga warka ba. Na farko aka ce ita wannan qussul hindil bahari tana decreasing na blood sugar. Duk mutumin da yake shanta tana rage masa wannan diabetes da yake damunsa. Na uku kuma aka ce duk mutumin da yake shansa tana rigakafi kuma tana fighting na kansa. Matar da take da cutar kansa ko alamomin cutar kansa, ɗauki qussul hindil bahari da manzo Allah ya ce tana warkar da cuta guda 7, ki sha. Aka ce yana rigakafi a kansa kuma yana magani na cutar kansa. Na uku, duk mutumin da yake amfani da garin qussul hindil bahari tana fighting na bacteria da kuma fungal infection. Duk wani bacteria da fungal infection haka kawai lafiyan ka kalau, ka dauki qussul hindil bahari, ni musulmi ne manzo Allah ya ce raukar da cuta guda 7, dauka ka sha lafiyan ka kalau. Duk wani abin da ya shafi matsala na abin da ya shafi bacteria da kuma su cuta ta fata a jiki, qussul hindil bahari ya warkar da kai da izinin Allah. Sannan kuma an gano cewa tana da mafi girman sinadarin da yake tace cutar da yake cikin jini. Qussul hindil bahari tana protect na liver. Ana samun rigakafi da kariya ga duk mutumin da yake jin hantansa ta samu matsala ko yana da cutar hanta, hatta hepatitis B ana warkarwa da izinin Allah. Sannan kuma ta ɗauki sinadarai masu tasiri wajen faɗa da cututtukan da suke taɓa garkuwar jikin ɗan adam, da mutumin da yake samun ciwon jiki da kasala sakamakon abu biyu, ko aiki ya masa yawa ko talauci, duka waɗannan suna magani da izinin Allah. Bincike na gaba kuma da aka yi, an gano cewa wannan saiwa na garin qussul hindil bahari duk mutumin da yake shansa yana da
reducing din pain and fever, sannan kuma duk wani anti-inflammation ne, duk wani cutar da yake jiki da yawan ciwon jiki da makamantansu, amfani da shi yana da tasiri. Sannan mutumin da yake shan wahala wajen fitsari ko mutumin da yake da wata cuta ta ulcer wanda take warkewa, qussul hindul bahari tana da tasiri. Qussul hindul bahari amfani da ita tana kashe dukkan kwayoyin cuta musamman tsutsan ciki, kuma tana magani duk wani gyambo da yake ciki. Kuma amfani da garin qussul hindul bahari mutum ya dinga shansa a cikin ruwan zafi, ko mutum ya ɗauko qussul hindul bahari ya sa shi a cikin ruwan zafi, duk wasu ƙwayoyin cuta da ka sani a jiki yana magani. Sannan kuma yana ƙara ma garkuwar jikin ɗan adam lafiya. Kuma duk wata cuta da ake ɗauka a sanyi ko a iska, amfani da garin qussul hindul bahari tana da amfani sosai. Mecece qussul hindul bahari? Da kan qussul hindul bahari ko da akan Google ka sa image of custus powder, spelling ɗinta shine COSTUS, sai ka sa image nasa, sai ka sa powder. Wannan qussul hindul bahari yawan shansa yana da tasiri sosai da sosai akan cututtuka manya da ƙanana. Sannan kuma na biyu, an ƙara bincike akan garin qussul hindul bahari. Dukkan namiji wanda ya kasance yana da matsala na abin da ya shafi weakness erection problem, mutumin da yake fama da matsala na ɗauke sha'awa, amfani da qussul hindul bahari a sha da safe a sha da yamma yana da tasiri. Mutumin da ya haɗa ciwo guda biyu, ga ciwon koda ga ciwon hanta, qussul hindul bahari a shashi a ruwa yana da magani da izinin Allah. Sannan mutumin da yake fama da matsala na oral cancer shine sarfanul fam, harcensa, domin binciken Dr. Abdul Na'im yace cuta na sanyi tana haifar da kurajen kan harce. Kurajen kan harcen kuma ba dauki mataki ba yana sa kurajen baki, sai ga mutum kullum bakinsa yana jini, ko kaga mutum yana dariya jini na fitowa. Don aka samu garin qussul hindul bahari ana shansa kuma ana kurkura baki da shi, yana magani. Sannan qussul hindul bahari yana maganin amradit tanaffus ma'a amradis sillu, tana maganin cutan tarin fuka kuma tana maganin cuta na asma, garin qussul hindul bahari. Sannan mace da take fama da ciwo na migraine, irin ciwon kan nan da bai jin magani, amfani da qussul hindul bahari a shaƙe shi, a zuba a ruwa a sha, yana da tasiri sosai sosai da izinin Allah. Sannan garin qussul hindul bahari in aka same shi aka zuba a cikin kofi ana shansa, mutumin da yake da jinya da wanda bai da jinya duka suna samun waraka. Sannan mutumin da yake fama da matsala na cutar kansa na mafitsara, namiji ne ko mace, ko kansa na mahaifa, ko matsala na rikicewan ciki, ko matsala na samun mutumin da ya kasance kullum ya ci abinci yana bata masa ciki, ana so ka samu garin qussul hindul bahari ka zuba shi a cikin ruwa ka sha. Sannan an gano cewa qussul hindul bahari tana maganin asalin cuta wanda hawan jini ya sa cutar rabin jiki, in aka samu ana shafa a wannan bangare yana da tasiri. Mutumin da ya kone aka dauki garin qussul hindul bahari aka barbada a wajen, yana da tasiri da izinin Allah. Qussul hindul bahari aka ce amfani da shi mafi girma in mutum yana shan sa yana bata sihiri, kuma duk cutar da aljanu suka sa a bangaren malaman musulunci suka ce yana da waraka da izinin Allah. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ake bukata mutumin da yake fama da matsala na cuta na hanta ya kiyaye shi ne, duk abin da likita ya hana shi ce wajibi ne ya rabu da shi. Duk abin da ya kasance kuma ya san in ya ci yana masa illa, nan ma aka ce wajibi ne ya haƙuri ya rabu da shi. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan na gaba daga cikin abubuwan da aka gano yana da tasiri sosai da sosai akan magunguna da suka shafi cututtukan da suke damun mu, malaman musulunci sun hakaito mana wasu itatuwa guda 4 suka ce duk ɗa namiji da mace da suke amfani da shi kullum suna samun ƙarin lafiya, kuma cututtukan da suke jikinsu suna raguwa. Shi yasa aka tambayi wani malami ana ce masa Dr. Abdul Na'im, aka ce mace wani abu ya kamata ta yi amfani da shi ya gyara mata jiki, ya gyara mata fata. Mana kullum tana rama, amma yanzu tana so ne ta ci abin da zai gyara jikinta. Mana gashin tana kadewa, gashin ya daina zuba. Mana asalin jikinta ya lalace kamar ta shayar ko ta tashi a jinya. Mana kullum tana kukan cewa kaza jikinta kaza. Aka ce matsalar ta shine a daidaita ta kan abinci. Akwai magunguna guda 3 da aka kawo domin su wayannan likitoci na musulunci suka ce su basu gamsu a dora mutum akan maganin chemical ba, sai dai maganin ya zama abinci ne kuma magani. Aka ce na farko zai maganin yunwa, na biyu kuma zai bada lafiya a jiki. Sai aka ce to kaman menene? Aka ce duk matan da take so miji yana so ya ga matarsa ta yi kyau ta dawo kamar 'yar shekara 10, to ya dauki nauyin kullum zai saya mata apple guda 4 so 3.
saya mata guda 4 ta ci da safe kafin ta karya, bayan ta karya ta ci guda 4, kafin ta ci abincin rana ta ci guda 4, bayan ta ci abincin rana ta ci guda 4, kafin ta kwanta ta ci guda 4, bayan ta ci abincin rana ta ci abincin dare ta ci guda 4. in ko bai da hali sai ya sama mata guda 12. aka ce apple amfaninsa a jikin mace ya fi amfani a jikin namiji. To shi kuma namiji me kamata ya amfani da shi? An samu saɓani akan abin da ya kamata namiji ya amfani da shi. Wasu suna ganin cewa namiji ɓawon kankana ya fi amfani a jikinsa. Yasa aka ce yanzu ka so kankana cikin mata su ya fi musu amfani, kai kuma bayan a yi sliding ɗinsa a tafasa maka shi ka sha ruwan. Shi ne wani malaminmu yake cewa ku gane amfanin ɓawon kankana a jikin halitta. Ya ce ko dabba kake da ita kake ba ta ɓawon kankana, lafiyarta da fatarta ya saba da wanda ba ta ci. To nan ya ce tafasa shi ake yi, amma a haɗa shi da tafarnuwa. Sannan kuma namiji in yana cin waɗannan abu guda biyu yana ƙara masa lafiya, kuma yana ƙara masa garkuwar jikinsa yana samu, shine attam ma'a jawzul hindi. Inda hali a yi blending ɗin kwakwa da dabino a yi amfani da shi a dinga sha, ko kuma mutum ya haɗa su ya ci, duka babu laifi. Na uku kuma in namiji zai dinga samun ruwan kwakwa yana zuba masa madara yana sha, yana ƙara masa lafiya a jiki sosai da sosai. Sannan na hudu, duk namijin da zai dinga amfani da ganye na mangwaro, a dafa ganyen mangwaro da daddare awa 1 kafin mutum ya kwanta ya ci ya sha ruwan, shi ma yana ƙara masa lafiya sosai, kuma yana kare mutum daga cutar hawan jini, yana kare mutum daga cuta na diabetes, yana kare mutum daga cuta na ulcer, kuma yana kare mutum daga cuta na uric acid, yana kare mutum daga cuta na gout. Aka ce cin ganyen mangwaro tare da shan ruwansa yana ƙara wa namiji lafiya. Sai dai suka ce duk namijin da ya kasance kuma yana tafasa ganyen gwaiba yana sha, suka ce duk ciwon da ya kamata ya tsufar da mutum Allah yana kare shi. Domin a ƙarƙashin ganyen gwaiba ne ake samun maganin hawan jini, ake samun maganin kitse, domin duk cutar da yake damun mu na cholesterol yana taɓa mana zuciya. A jikin 'ya'yan gwaiba akwai sinadari da yake kare mutum daga kamuwa da cuta na hawan jini, sannan yana rage kitse na zuciya, yana rage kitse na jini, sannan kuma tafasa ganyen gwaiba ana shansa yana ƙara wa mutum ƙarfin ido da lafiyan ido. Amma ana buƙatar duk wanda yake so samu lafiyan ido da ƙarfin ido ya yi haƙuri ya daina shan siga, ya rage shan siga ya koma shan zuma. In babu hali kuma ya dinga shan siga a wuni kada ya wuce ƙaramin cokali so 6. Tafasa ganyen gwaiba ana sha yana ƙara wa ɗa namiji lafiya ta fuskan abin da ya shafi cuta wanda yake taɓa garkuwar jikin mutum. Sannan kuma an ce inda hali mutum ya dinga tafasa ganyen zogale. In ya tafasa ganyen zogale sai ya ɗauki ganyen sai ya sa masa albasa, ya sa masa tumaturi ko gishiri, kar ya sa, ya ci haka da safe, ya ci haka da yamma, sauran ruwan da aka dafa kuma ya ɗauka ya sha. Aka ce ko so ɗaya mutum yake yin haka a wuni a cikin sati 2 yana samun ƙarin jini, yana samun lafiya, yana kamun kariya daga dukkan cututtukan da suke taɓa jini. Yasa aka ce akwai ƙwayoyin cutar da suke jini, in ka cika yawan shan ruwan zogale, kana cin ganyen zogale ko lab aka ce, wannan ƙarfin sinadarin da yake cikin ruwa da ganyen zai iya ɓoye cuta. Yasa aka ce to kamar masu wasu cututtuka wanda yake taɓa garkuwar jiki, yawan shansa yana taimakawa duk abin da zai taɓa musu garkuwar jiki, yana boosting na immunity ɗin ɗan adam, kuma is antivirus, duk wani cutan virus yana faɗa da shi. Sannan bayan nan yana daga cikin bayanin da wannan malami yi akan abin da ya shafi amradul atfal, matsaloli na mata masu ciki da yara. Yana daga cikin bincike na kusa-kusa da aka yi, duk matan da take da ciki in ana tafasa mata ganyen mangwaro guda 14 tana sha, yana taimaka mata akan abu guda 4. Na farko yana ba ta kariya daga cututtukan da masu ciki suke samu, yana hana jininta ya dinga hawa na ciwon hawan jini, yana rage mata cuta na diabetes, ko da wata tana ciki ana samun ta diabetes tana samun sauki. Sannan kuma ciwon kafafuwan da suke samu na uric ɗinsu baya hawa da izinin Allah. Sannan kuma matan da take da ciki in tana tafasa ganyen gwaiba shi ma yana taimaka mata, dukkan wasu laulayi na ciki ana samun sauki da izinin Allah.
da sai kuma itatuwa waɗanda suka zo cikin hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan azumin yi magana akan qasr hindi sai kuma gari na habbatu sauda. Habbatu sauda hadisi ya inganta daga annabi Muhammad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan ta yace tana warkar da cututtuka guda biyu ne kawai ba ta warkarwa. Yace shifa'un min kulli da'in. Annabi yace tana warkar da kowane irin cuta biyu ne ba ta warkarwa, shine mutuwa da tsufa. Karkashin nan ne aka samu waɗanda ba musulmai ba sun yi bincike akan sinadarin da yake cikin habbatu sauda da tasirin da ta yi akan cututtukan da yake jikin mutum. Irin su Professor As da Elizabeth Ranta sun yi bincike sun gano cewa yana da sinadari na antivirus kuma antiviral kuma anti-inflammation. Elizabeth Ranta ta ce tana da marar lafiyar da ya kamu da cutar zamani na kanjamau. Ta ce ta ɗora shi akan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. Ta ce after 6 months therapy, bayan ta ba shi wannan magani da safe da yamma na wata 6, ta ce after 6 months therapy there is no any detectable HIV virus in his body. An yi bincike an samo babu ƙwayar cuta ko guda ɗaya. Ta ce bayan shekara 2 HIV virus ɗin has gone, Allah ya taɓa yadda shi. Idan sai malamai suka zauna suka ce to ai manzon Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, in wacce ba musulma ba za ta yadda cewa zawarkar da mutum da magani na habbatu sauda akan cutar HIV, sai wani malamin musulunci ya ce to cututtuka guda 3 duk inda aka kai habba sai ta warkar. Aka ce ya faɗe su. Farko ya ce cuta na glaucoma, na biyu ya ce cuta na diabetes, na uku ya ce cuta na cancer. Yace wallahi karfin imanin mutum shi yake warkar da shi, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Har ma ya buga wani misali yace yana tambayan duniya, ubangijin da ya halici gangan jiki akwai wani abin da zai samu gangan jikin ya kasa gyara gangan jikin? Yace to Allah laysa kamislihi shay, Allah ya wuce a misalta shi da komai. Yace to mutumin da yake fama da kansa, mace mai kansa nono, ana so ta samu garin habbatu sauda mai kyau, ta samu kamar lita guda, sai ta samu garin ta samu zuma kamar lita guda, sai ta samu garin habbatu sauda kamar cokali 9, 3 so 3 9, sai ta zuba sai ta gauraya, sai ta je ta samu garin qasl hindal bahari cokali 3, sai ta zuba ta gauraya. Kullum da safe ana so ta sha cokali 1, kar ta ci abinci sai bayan awa 1. Tana gama sha kuma sai ta ɗauki habba 1 na tafannuwa sai ta haɗiya. Wannan in Allah ya da cikin ƙanƙanin lokaci Allah zai warkar da ita akan cutar kansa. Sannan sai na gaba, daga cikin bincike da aka yi akan habbatu sauda, tana da tasiri sosai in mutum yana shan man, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma. To amma me yasa habba ba ta mana amfani? Me yasa magungunan musulunci ba ma ganin amfanin su? Likitocin addini suka ce idan an ce ka sha habbatu sauda akan cutar hawan jini ko glaucoma ko ciwon zuciya ko diabetes, in an ce ka sha karfe 6 na safe, to karfe 6 na yamma ko minti 1 karka kara ka sha. Domin waɗannan lokutan su ne suke munasaba da ciwon, suke munasaba da maganin. In ya zama lokacin da ka sha maganin kuma ƙwayoyin cutan sun tafi yawo, aka ce to an samu matsala. Amma an ce ka sha karfe 6, aka ce to karfe 6 ne ma ka sha. Wannan shine fahimta na Dr. Muzaffar mai littafin Nabatatu Tabbiyya. Wannan fahimtar sa muna tare da shi. Saba shan magani akan lokaci yana jawo matsala wa mara lafiya. An gano habbatu sauda tana da tasiri sosai da sosai akan dukkan cututtukan da ya shafi jiki. Musamman mutumin da yake yawan samun man habbatu sauda lafiyarsa kalau, ya sha da safe ya sha da yamma, suka ce na farko yana samun rigakafi da kariya akan ciwon zuciya, yana samun rigakafi da kariya akan ciwon hanta, yana samun rigakafi da kariya akan ciwon koda, yana samun rigakafi da kariya akan amradul uyun, matsala na ciwon ido, kuma garkuwar jikinsa baya ƙasa. Wannan shine fahimtar Ahmad Qadi a cikin littafinsa na An-Nishad wal Quwwa. Sannan na uku, an gano cewa duk mutumin da yake haɗa garin habbatu sauda da zuma ya sha da safe ya sha da yamma, duk wata cutar da take jikinsa Allah yana ba shi lafiya bisa nassin Qur'ani da hadisi. Annabi ya ce habba tana warkar da kowane ciwo banda tsufa da mutuwa. Qur'ani kuma Allah ya ce akwai waraka a cikin zuma. Sai malai ya ce kaga haɗa wannan Allah ya datar da kai alkhairi, musamman mai ciwon hanta in ya haɗa zuma
ya haɗa ta da mene da kuma garin habbatus sauda yana sha. Sannan kuma mutumin da yake da matsala na abin da ya shafi sanyin jiki ko sanyin ƙashi, in yana shan man habbatus sauda da safe da yamma ana samun sauƙi. Akwai kuma mutumin da yake fama da khumul wal kasal, kullum yana cikin kasala da mutuwar jiki, ciwon shan man habbatus sauda yana taimakawa. Sannan munashid ne, mutumin da yake yawan amfani da ita yana samun munashid lizzaqira wa sur'a, yana samun nutsuwa da kwanciyar hankali, sannan kuma yana samun kaifin kwakwalwa, kuma yana samun saurin haddace abu. Sannan kuma duk abin da ya shafi matsala na cutar suga tana magani, da ciwon hanta kamar yadda muka yi magana a baya. Amfani da habbatus sauda tana samun mutumin da ya kasance halatu da'afil jinsi, wani lokaci sai ji bai da sha'awa, aka ce to zai samu garin habbatus sauda. In ya samu garin habbatus sauda sai ya haɗa ta da zuma, in ya haɗa ta da zuma sai ya ɗauki cokali ko sai ya samu ruwan ɗumi da madara sai ya haɗa, ka sha da dare awa ɗaya kafin ka kwanta. Aka ce wannan ma ana samun sauƙi da izinin Allah. Sai matar da ba ta haihuwa, ita kuma me ya ja mata sakamakon ciwon sanyi, aka ce to abin da za ta yi shine habba za ta dinga samu, tana haɗa shi da garin qusul hindi, ta sha da safe ta sha da yamma. Na gani lokaci yayi ko a cikin ruwa zafi za ta sha. Na gani lokacin yayi ko abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. To bismillah, masu Facebook sun yi tambaya ko? To alhamdulillah. Na'am. A'a, mu a Hausanmu ka san yan Bauchi sun fi yan Kano iya Hausa. Yan Kano su in sun ce fura, ba Kano in ya ce fura wai har da nono yake nufi. Wanda ke yan Sokoto ma haka ne, ba ku yi Hausa ba kuma ko? To abin da ake nufi, furan za a iya sha, nonon shi ne ake gudu. Yawan shan nonon shi ne. Mutumin da yake fama da yawan ciwon kafa, ga mutumin da zai sha fura da nono, mu a Hausanmu da Bauchin an ce fura ana nufin haɗe da nonon ne. An ce fura haɗe da nonon ne, in gaji an ce yana fura to haɗe da nonon ne. To ba za a sha, duk wanda yake shan fura da nono yadda da dare ya kwanta ba zai taɓa rabuwa da ciwon kafa ba. Yana samun uric. Sannan kuma na biyu, duk wanda zai ci tsire ya kwanta ba zai rabu da shi ba, duk wanda zai ci kifi ya kwanta ba zai rabu da shi. Saboda haka dole sai a kiyaye. Shi nama ba a so a ci shi a kwanta gaskiya. Gaskiya yana sa uric kuma yana sa kitse da tumbi. Kuma kullum duk mutumin da yake cin nama ya kwanta, ya ci tsire ya sha lemo ya kwanta, to ba za ka same shi yana da isasshen lafiya ba. Kullum naka samu yawan kasala da ciwon jiki, kuma kitse zai dinga masa yawa, sai ga mutum yana tumbi. Yasa za ka ga mafi yawa kamar ku yan Abuja kun fitin bidan yawanci commitment ɗinku da daddare, kowa ya wahala da daddare, kana zuwa ka ci abinci sai bacci. Za ku ai ba za a rabu da ciwo ba. Shi yasa environment ɗin Abuja dole a samu matsala. Na farko mutum da ka ga yana stressing ɗin kansa, yana wahalar da kansa. Na biyu kuma bayan ka wahalar da kanka baka da hutu. Sannan kuma kana zuwa gida very late, kana zuwan nan kuma lokacin yunwa za ka ci abinci, kana cin abincin nan kuma za ka kwanta. Wani sallan shafa'i da wutirin masu ya tashi sallah asuba ke haɗawa. To kaka dole a singa samun matsala. Shi yasa ga mazauna Abuja mu shawarar da muke basu shine su kiyaye abinci gaskiya. Ya kasance kar ka daina barin kanka da yunwa. Na biyu kuma akalla ce kana da ɗan flax ɗin nan, an dafa maka ganyen mangwaro ko ganyen gwaiba ko ganyen gwanda. Ya zama flax ɗinka kana yawan sha. Sannan na biyu kuma mutum ya daina zama da yunwa. Kuma a guji cin abinci wanda yake da ɗanɗano da yawa. Ɗanɗano dai kai aka ce. Ya daina cin abincin da yake da ɗanɗano da yawa, a nemi abinci wanda ba ɗanɗano da yawa. Sannan kuma ana so duk mutumin da yake irin wannan wurare ya kasance kullum yana ƙoƙari na motsa jiki. Yawan motsa jiki yana da muhimmanci. Yasa aka ga mutum ya ce yana samun matsala na ɗaukewar sha'awa, dole mutum ya samu ɗaukewar sha'awa mana. Ka wahalar da kanka kuma ka zo ka kwanta, me za ka samu? Babu, dole wahala ya yawa. Shi yasa waɗanda ba su yawo, shi yasa mata da ba su zuwa ko ina su ci su kwanta, bukatar su yafi na mazan. In yau aka ce matan su fara fita, mazan su zauna, sai bukatar mazan yafi na matan. Ai wahala ne, ko ba ka ba? Saboda haka Allah ka mana mafita. Idan kuma na'am. Sai kuma wannan ta ce malam ta kai shekara 13 tana fama da tari. Na'am. A ce maka mata da maganin tari. Na farko ta je asibiti idan ba tuberculosis, ba asma, ba pneumonia.
in akwai TB maganinsa daban, ta dage da shan qasl hindul bahari kuma ta je asibiti suna ba da magani kyauta. In akwai pneumonia da asma, ganyen mangoro kaɗai ya ishe ta da ikon Allah guda 14 da ruwa lita 3 za ta warke in Allah yadda. Na'am. Sai kuma shi kuma ya ce yana fama da ciwon baya a lokaci da kuma tare da ciwon ciki. Yana da ulcer kuma yana da UTI. Ciwon sanyin mara yana haifar da ciwon baya kuma a bincike shi. In ba faɗuwa yi ba, in ba asalin disc ɗin ne ɗan buɗe ba, to ciwon sanyi yana haifarwa. Ciwon sanyi yana sa yawan fitsari akai-akai da zafin fitan fitsari da ƙaiƙayin dubura da ciwon gaɓoɓi da ƙaiƙayin ido da mutuwan jiki. Ulcer ma yana sa ciwon baya. To idan akwai na UTI ne sai dinga tafasa ganyen gwanda yana sha ko kuma kaltufa. In kuma na ulcer ne ya samu asalin gwandan ba 'ya'yan ba, nika shi da madara ya sha da safe sha da yamma. Kaltufa a cikin ruwan zafi zai sa. Sannan mai diabetes kuma da zai haƙuri ya tafasa ganyen gwanda kawai sha. Ganyen gwanda guda ɗaya da garahunu, ban san sunan garahunu a Abuja ba. To garahunu aka samu garahunu aka sa kaɗan da ganyen gwanda aka tafasa da ruwa lita 4, insha Allah ta'ala a sati 2 zuwa sati 3 ake samun waraka akan cutar diabetes ko ya kai nawa da ikon Allah kuma ya bi ka'idar likita. Kuma 'ya'yan garahunu da mutane da su gane, ka sami 'ya'yan garahunu ka soya shi ka nika ya zama Nescafe ɗinka, yana maganin diabetes, yana maganin hawan jini, yana maganin ciwon zuciya, yana taimakawa garkuwar jikin ɗan adam. Lafiyan ka kalau kana sha zaka ji ka kaman doki ɗan shekara kaɗan. Allah ya sa mu dace. Na'am. Wannan kuma ita ta ce mai prostate enlargement zai rika amfani da tumatir. Ya zai amfani da shi? Tumatirin abin da aka ce shine na farko zai iya matsa ruwan tumatirin. Yana shan ruwan tumatirin. Wai ba fa ma taimakawa yake. Ana so ya dinga cin 'ya'yan itatuwa. Ka gane ko? Irin su ganye, kayan marmari, tumatiri duka yana ciki da kuma riɗi. So tumatirin zai iya ko ya haɗa shi cikin ganye ko ya haɗa shi cikin kabeji ko kuma ya matsa ruwan ya dinga shan ruwa. Ai ana shan ruwan tumatiri. Wallahu alam. Sannan kuma masu cuta na sickle cell anemia, ban yi maganar sikila ba. Sikila gaskiya an samu ganyen gwanda aka nika shi aka sa masa nono akuya ana sha, gaskiya yana maganin kansa sikila sosai. Kuma ko da jini ne ya kare na masu sikila za a je a kara musu, in aka hada wannan da izinin Allah ana samun sauki. Ko a samu nono akuya dinga zuba man zaitun, yana magani sosai da sosai da izinin Allah. Allahu alam. Wannan kuma yana da shi an ce ba za a kira lambar ka ba ga mace sai da mijinta ko da mahaifi ko da wa ko da ƙani. Dalilin da ya ai in ta min text ta kira ni ne. Dalilin da ya sa cin muna makaranta malamai suka ba mu shawara suka ce hulɗa na jama'a dole sai ka bi ka'ida ta shari'a. Mace ba za ta kira ba mijinta ya kira, in ba ta da miji babanta, in ba ta da babawa, in ba ta da wa ƙani, in ba ta da ƙani kuma waliyul amr nata mai anguwansu. Domin in an bi haka za a bi ka'ida ta shari'a kuma an tsare musu mutunci kuma an tsare wa addini mutunci. Su ma su yi haƙuri, ina jin zagin da ake mu akan bani ɗaukan waya na mata, in da na gan numban mace ya gwada min ko latin ɗin ko ya ringin ba zan ɗauka ba. To dan an bi wannan ka'idan an fi samun sauki insha Allah ta'ala. Kuma na biyu akwai masu magani da nake so musu nasiha su ji tsoron Allah. Mu tsaya a taimaki mutane tsakani da Allah. Taimakon mutane shine abin da yake gaban su. Maganin an ce magani mai kaza, na san cikin kasuwanni akwai wasu a cikin Kano da kasuwan Kurmi, ina jin ƙananan maganganu da suke yana shiga kunne na, amma ni su yi magana a gabana. Ina jin maganganu suke faɗa. In sun an faɗi magani kaza mai inganci a yi amfani, in baka da shi ka ji tsoron Allah. In na yi maganar qassul hindul bahari sai su ɗauki sanya su ba wa mutum. Amma na san akwai mutanen da na aminta da su a cikin kasuwan Kurmi, nakan ce aje wajen wani aje, kuma aje a tambaye su. Akwai wanda na taɓa tura aje shagonsa na ce a bani wani abu. Dukan tunanin da muke a gudu tare a tsira tare. Amma kar mutum ya amfani da sunana ko da audio na ya cuci marar lafiya. Me haka tsakaninsa da Allah. In an ce a bada magani kaza, in kana da shi ka bayar, in baka da shi ka ce bani da shi, ba shi zai kara ma arziki ba shi zai talauta ka ba. Allah ya samu dace. Na'am. Sai su daga
kasashen waje da nan gida da suke ta fatan alkhairi da addu'a Mun gode. lafiya da rahama da sauransu. Amin, mun gode. Sannan na biyu muna addu'a wannan waliman aure, muna addu'a uban wannan yarinya Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bashi ladan tarbiyya da yayi da kuma aurar da ita. Ya tabbata cikin hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haifi 'yan mata guda uku ya tarbiyantar da su ya aurar da su bai da makoma sai gidan aljanna. To muna masa addu'a sauran yaran ma ubangiji Allah ya ba su mazaje na gari. Sannan kuma na biyu inda ba su yi ba Allah ya ba su mazaje na gari. Sannan ga na kusa da hannun dama na wafin da shi ma yana buƙatar addu'an aure. Daji Bello a sa shi a cikin addu'a. Kafin ga yana so zai aure amma shi Kamaru yake so ya je. Kamaru ya ce za a kai shi. A'a. Ana ɗaukar to ga uban amarya muna addu'a shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Alhamdulillah ga aminansa shi ma a kusa Muhammadiyya. Sannan kuma ga dan uwa ga kanan baban amarya shi ma muna masa addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma alhamdulillah sauran waɗanda suke waje suke jin karatu muna addu'a Allah ya saka musu alkhairi da matan da suka zo wannan aure muna roƙon Allah ya sa an yi a sa'a alkhairin da yake ciki Allah ya tabbatar da shi kuma muna roƙon Allah waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Muna addu'a kuma dukkan waɗanda suke da matsaloli a cikin mu Allah ya yi musu. Muna addu'a kuma ubangiji Allah madaukakin sarki ya san bukatun mu da damuwan mu. Ubangiji Allah muna roƙonka Allah ka kawo mana mafita. Akwai ƴan uwa da ba su da lafiya a ko ina muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Shugabanninmu Allah ya ba su adalci da tausayi. ‘Yan uwanmu na Maiduguri da suke cikin jarabawa da mutane na sauransu Katsina da duk Zamfara da duk inda musulmi ke cikin kunci muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Allah ya kawo musu zaman lafiya. Akwai ɗan uwa Malam Umar Dukko a cikin Yamai shi ma muna masa addu'a yana da kokari Allah ya saka masa alkhairi. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.